wani yaro ya mun tambayoyi guda 4 da na musu bayani akan azabar kabari cewa tunda sun kusa jarabawa sai na ce musu to kun ga Allah ta'ala da yake shi jarabawa sa ba a repeating sannan na biyu ba spill over ba carry over falan ɗaya ce sai ya ba mu amsar abin da zai tambaye mu don mu shirya. Za a tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na ce kowa za a yi masa waɗannan tambayoyin guda 3 a cikin kabari. Man rabbuka rabbi Allah wa man nabiyuka Muhammad wa ma dinuka al-Islam. To sai wani yaro ya ce to yanzu irin wanda suke yin hatsari su ƙone su ya za a yi musu tasa tambayar tunda misali basu ma shiga kabarin ba sun ƙone sun babbake sai na ce wanda ya yi su kafin su ƙone su babbake shi zai dawo da su kuma ya musu tambayar. Sai na ba su kissar mutumin nan da ya ce idan Allah ya kama shi zai masa azaba wanda bai taɓa yi kowa irin ta ba. Da haka sai ya tara 'ya'yansa ya musu wasiya in na mutu ku ƙone ni ku je ku ɗebi tokata ku barbaza ku zuba akan ruwa. Kuma yara suka bi wasiyan babansu. Kaga babansu na farko ya yi imani, na biyu ya yadda akwai lahira, na uku ya yadda akwai hisabi, na hudu ya yadda mummuna yayi, na biyar kuma ya san za a tashi. To a nan ne shubhar ta shigo masa cewa tunda za a tashi za a gamu da Allah kuma zai hisabi, kuma hisabin nan ba zai zo da kyau ba a zatansa. Da haka sai yake ga idan ya yi wannan dabarar ya kone kansa ya sheke tokar ba zai dawo ba. So da haka ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu ya mutu mai ko a jana'iza a yi wanka a yi sallah a sali kafani a je abin ne sai suka banka masa wuta ya kone kurmus suka ɗebi toka suka barbada a kan ruwa. Sai Allah ta'ala ya ce haɗu ka tashi kun fa yakun. So da haka ya tashi Allah ya ce to me yasa kai haka? Ce wallahi tsoron ka nake ji Allah, na maka kaza na maka kaza ka ce ai ban ba ka hana ban hannu ba shine nake tsoron in muka haɗu za ka yi min azaba da baka taɓa wani irin ta. Allah ya ce to je kana haife ma. To kaga yanzu wannan mutum musulmi ba zai wannan ba, so da shi ma jahilci ne yasa yayi. Nace to kun ga wannan ya ma gudu ne ya zama to kai ya gudu, amma sai Allah ta'ala ya dawo da shi ya wato yi masa abin nan. To a cikin bayani na ce musu Allah ya yi aljanu daga wuta. So ni yaro daga hannu ya ce malam to su tunda daga wuta aka yi su kuma an sa su a wuta za su kone. Na ce za su kone. Na ce a yanzu misali kai ba daga ƙasa aka yi ka ba. Na ce amma yanzu ka taɓa jikinka za ka ga jini ya fito a cewa asalinka kaza ne ba shi ke nufin wannan abin ko ba zai. Na ce wuta ma tana kona wuta, wata wuta ta fi wuta. Na ce to kaga yanzu asalin madda su wuta ce, amma Allah ta'ala zai sa musu yadda za su ji zafin wuta saboda ba wuta ce yanzu ake ganin tana ci a jikinsu ba, daga dai wuta aka ɗebo aka kera su. Kamar yadda mu ma yanzu ka taɓa mu ba ƙasa za ka ji tana zuba ba, amma kuma asalin maddar mu ƙasa ce, kuma ƙasa na iya cin jikin kuma ƙasa tana iya cin jikin ɗan adam ya kuma a sake kera shi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nace kuma kaga ai ɗan adam abubuwa da yawa su zame masa tashi hankali. Nace yanzu in sanyi ya sanyi ai wahalar da mu yake, in zafi ya zafi ai wahalar da mu yake. Nace kuma mutum ana iya kashe shi da sanyi, ana iya kashe shi da zafi, ana iya kashe shi da rashin iska. Saboda haka kasancewarsa an yi shi daga ƙasa ba shi yake nufin dole kuma sai abin da ƙasa take ci. Nace yanzu ka ƙetta ashana ka jefa akan wuta ai ba za ta kama ba. Nace to amma kaga kuma dan jikin dan adam yana konewa. Nace saboda haka Allah da ya wannan zai iya wato sanya musu tasarrufin da su wutan ne aka yi su asali, amma kuma wuta tana kona su kuma suna jin zafin wuta.